annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'allamul ilma litubahu bihil ulama, kar ku yadda ku nemi ilimi saboda ku rika takama da shi, ku rika alfahari da shi ga malamai. Wala litumaru bihi sufa'a, kar ku yadda ku nemi ilimi saboda jayayya. manzo Allah ya ce wala takhayyaru bihil majalisa, kasancewar mutum yayi karatu amma fatansa shine ya hada mutane masu sauraron shi. Kana fatar a ce yau kana da majalisi mutane suna haduwa, niyyar kaɗin nan ita kadai ta ba ta aikin. Shi yasa sai manzo Allah ya ce faman fa'ala zalika fannarun nar. Manzo Allah ya ce duk wanda ya aikata ka tofa wuta ce. Allah ka tsare mu. Wannan riwayar ita ma tana sahihu ibn Majah hadisin 254. Wannan hadisin kaɗai da muka karanta da kuma ƙarin waɗancan riwayoyi guda biyu, ga riwayar Abdullah bin Umar, ga hadisin Jabir bin Abdullah, shi yake nuna maka cewar duk mutumin da yake harka ta ilimi, ko dai kana nema ko kana koyarwa, to wajibi ne fa ka gyara zuciyarka, wajibi ne mu gyara zukatunmu. Wanda shi ya nuna cewa al-ikhlas yana bukatar mujahada, yana bukatar dagewa ba kaɗan ba. Dole sai mun dage, saboda shi shaidan ba zai bar shigar da manufofi a zukatanmu ba. A matsayinka na ɗan adam, to ka dage ka yi ƙoƙarin yaƙarsa. In ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake kira Kitabur Ruh, shafi na 392, sai da ya jera bayanin masana na farko daga tabi'ai zuwa ga tabi'u tabi'in. Daga cikinsu akwai Sufyanu Sauri. Sufyanu Sauri ke cewa ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, ba abin da na samu yana da wahala, na yi ƙoƙarin in gyara, na tarar da gyaran tana da wahala kamar niyyata. Za ka gyara niyyarka, amma kafin a je wani wuni za ka samu shaidan ya yi ƙoƙari ya canza wannan niyya. To ba kuma tsayawa za ka yi ba, dagewa za ka yi kai ta gyara wannan niyyar. Neman ilimin da za ka yi shi ne domin Allah. Karantar da ilimin da za ka yi shi ne domin Allah. Har a samu wata manufa ta shiga. Shi yasa yake cewa innaha taqallabu alayya, duk sa'ilin da nayi kokarin gyara zuciyata sai zuciyana ta birkice mai. In na tsare ta gaba sai ta kunce ta baya. Haka muke ta yi. Saboda ka dan adam kokari yake akan zuciyarsa har zuwa mutuwar shi, ya ga cewar bai ba mu shaidin dama ba.